To fa, danna subscribe, kana danna alamar ƙararrawa. Mai saurare, barkanmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka. Mai saurare, da idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Arewa 25 TV, to da ka daure ka gyara zama domin ka ji kanun bayanan da muke ɗauke da su a yanzu haka. Da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun ingantaccen bidiyon mu da zarar mun ɗora. A yanzu haka mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya fito da sabuwar waƙa game da shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchani wanda yake yabansa. Baya da haka Dauda Kahutu Rarara ya tuba akan waƙoƙin da ya yi wa Abdurrahman Tchani na ɓatanci, ya tattozarta shi a idon mutane. Ya ba wa Abdurrahman Tchani haƙuri yanzu. Abdurrahman Tchani ya gamsu da wannan waƙa ta wannan mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara. Baya da haka Abdurrahman Tchani ya karɓi wannan haƙuri da wannan mawaƙi ya bashi wato Dauda Kahutu Rarara. Yanzu haka Dauda Kahutu Rarara ya fito da zazzafar waƙa game da wannan shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchani, wanda amma fa ya yabi tsohon hambararren shugaban ƙasar nan wato Janar Muhammadu Bazoum. A yanzu haka Abdurrahman Tchani ya fito da Abdurrahman Tchani yana nan da gagarumin kyautarsa da zai wa wannan mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara. Yanzu haka mutanen Nijar ba su ji daɗin wannan karɓar wannan tuban nashi da suka yi ba, da wannan mawaƙi ya yi ba. Yanzu haka mutanen Nijar sun fito suna zagin wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da ya riƙe waƙarsa ba sa so. Tabbas ƙwarai da gaske wannan shugaban ƙasar Nijar ya gamsu da wannan waƙa ta wannan mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara, wanda har yanzu mawaƙan Nijar wannan waƙa ta Dauda Kahutu Rarara bata gamsar da su ba. Yanzu haka Dauda Kahutu Rarara ya yabi 'yan Nijar sosai fiye da yadda baka zato, har mawaƙan Nijar ɗin yake yaba da wanda suka zazzage shi. Baya da haka sun ce mayan kuɗi ne wannan mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara, abin da yasa ya dawo yake wannan waƙa, ya ga in yana zagin sa ba zai samu kuɗi ba. Muna ƙara mai jaddada ma da idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribe ɗin, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun ingantaccen bidiyon mu da zarar mun ɗora. Tabbas ƙwarai da gaske wannan waƙa ta wannan mawaƙi ita take trending a social media. Masu saurare na muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na Arewa 25 TV. Muna godiya masu saurare da wayannan wanda kuka ba mu haɗin kai kuka biyo bidiyon nan daga farkon sa har ƙarshen sa. Tabbas ƙwarai da gaskiya da kuna bibiyan masu saurare, za mu ringa ɗora muku labaran da suke yawo a yanar gizo-gizo. Muna godiya masu saurare, nan za mu dakata a cikin wannan labaran na muka kawo ƙarshen wannan labari wata na labaran Arewa 25 TV. Muna godiya, sai an jima masu saurare, mu huta lafiya.